Barkanku da zuwa ga darasinmu na yau. Yau za mu yi magana ne akan 3 ways of writing numbers. Na farko, muna da in expanded form. Na biyu, muna da in word form. Na uku, muna da in numeral form. Bari zo da misali na farko. Idan muna da 433 wato 433, ya ake rubuta wannan in expanded form? Za mu ce 400 plus 3 tens plus 3 units. A kasan kuma sai mu rubuta 400 a lamba. A 3 tens kuma za mu rubuta 30 a lamba. A 3 units kuma saboda 3 units lamba guda ɗaya ne, za mu rubuta 3. Amsan kenan. Na biyu, idan muna da 907, ya ake rubuta wannan? Za mu gan cewa mun ce 900. Na farko za mu sa 900. Mu ce plus 0 tens plus 7 units. Muka zo kasa sai mu sa 900 a number. Mu sa 0 a number. Mu sa 7. Ya zama 900 plus 0 plus 7. Wannan shi ne yadda ake rubuta lamba in expanded form. Na biyu fa, in numeral form. Idan muka ji numeral form, ana so a rubuta lamba da digitansa, wato lamba kaman 1, 2, 3 haka ake so, ba so a yi spelling. Misali, muna da 222. Ya za mu rubuta wannan? A farkon za mu rubuta 200 plus 20 plus 2. Idan za mu cire lambobin nan za mu samu 222. Amsan wannan kenan. Na biyu, idan muna da 406, ya ake rubuta wannan? A wurin ba da amsa, muna da 400 plus 6. 400 plus 6 zai ba mu me? 406. Na uku kuma shi ne in word form. Wannan da aka ba mu lamba, ana so mu yi spelling lamban ne, mu rubuta shi a kalmar magana. Misali, muna da 125. Ya ake rubuta wannan a kalmar magana? 1 yana darajar 100, sai mu rubuta 100. Na biyun, biyu da ke tsakiya yana darajar 20, 20 kenan, zai mu ce and 20. Na ƙarshen 5 yana darajar raka, ya zama 5 unit kenan, zai mu ce 125. Wannan lamban kenan. Misali na biyu, ina da 515. Idan muka duba, na farkon na darajar 100, za mu sa 500. Na biyun na darajar 10, sai mu sa 110. Na uku na darajar raka, sai mu sa 5 units. Idan mun zo kasa, na farkon da ke darajar 100, sai mu sa 500. And wannan da ke 10, idan muka hada 10 da 5 ya zama nawa? Ya zama 15, wato 15. Ya zama 515. Wannan shine karshen darasinmu na yau. Ina fata darasin yau na da sauki. Kafin wuce, ga waɗannan haikin kuma ku gwada da kanku sai hanjima.